wani abu yana yawo a social media wai namiji mugu, namiji azzalimi. Ko a ina ne aka kirkiri wannan maganar? Ban yarda da ita ba. Babu ta inda namiji ya taba zama mugu a wajen mace, babu wannan hanyar. Da farko namiji shi ya haifi ya auri mamanki, ya aure ta, aka yi aure irin na sunna don a raye sunnan manzon Allah. Aka zo aka haife ki, shi ne cin ku, shi ne shan ku, shi ne suturar ku, shi ne wajen kwanan ku. Kuma wai ke kin yi dan wuya, wai hakkin girma, wai kina fitowa kina cewa wai namiji mugu azzalimi. Sai kiga wata yarinya bata fi haka ba, wai ta fito social media wai tana kiran wai namiji mugu azzalimi. Bata san ma namijin waye shi ba, bata gama sanin waye namijin a duniyar ta ba baki daya, amma wai ta bu wannan. Ni ina ba mu mai shawara, ba kowane voice note ya kamata mu dinga dorawa a kai ba. Ba kowane voice note ya kamata mu hau kai ba. Ka dinga hawa voice note din da kai kanka ka san ka cancanci da abin, ka kuma dace da shi. Ta yaya za a yi ka kira da namiji mugu azzalimi? Ban ga hurumi ba. Namiji bai san ki ba, bai san rayuwar ki ba. Shi ne kashin bayan kowace al'umma, in ba namiji ma babu al'umma gabaki ɗayanta. Mata mu da muke da rauni, namiji da yake saman mu, Allah da kanshi ya ce ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Sai yau kuma a ce wai namiji shine mugu? Wallahi duk kankantar namiji ina girmama shi, ina bashi darajar shi, ina bashi kimar shi saboda na san yafi ni. So ya kamata mata mu gyara kalaman mu. Dole ne mace ta girmama namiji, dan namiji yana da daraja a ko'ina, yana kuma da kima. Ya kamata mu gyara kalaman mu, ya kamata kuma mu gyara zancen mu. Wai sai ki ga ana wai mugu, ni mamaki nake yi. Shine cinki, shine shanki, shine suturarki, ya ganki da haƙoranki 30, ya ɗauko ki ya raba ki da gidan iyayenki, ya zo ya ci gaba da kula da ke da rayuwarki har ki ga mace ta yi tas. In ka kalli wata mace in aka tuno da ita a baya wallahi banta su ake yi, saboda namiji ya kula da ita a gidan aure, ya bata duk abin da ta rasa a cikin gidan iyayenta. Amma kuma yau ta yi iguyanta ya kawo ita ta fito ta zage shi. Gaskiya wannan ba daidai bane. Babu wani hurumi, babu abin da ya kamata mu yi wa maza sai mu musu godiya, mu musu kuma addu'a da samun ci gaba na rayuwarsu ta duniya. Kuma komai kankantar da abin da suka dauko suka bamu, ya kamata mu zama masu godiya, ya kamata mu zama masu biyayya, saboda samun namiji a koda yaushe shine samun mu. Duk haduwarki idan namiji baya samu, wala baki saki samu baki ma. Duk samun da muke a karkashin maza muke samu. Babu wata mace da za ta daga wuyanta ta ce wai ba ta cin arzikin namiji, babu wannan mace. So gaskiya ya kamata mu gyara kalaman mu akan maza. Maza Allah ya saka muku da alkhairi. Abubuwan da kuke yi muna gani da idanuwanmu. Muna gani, ku ci gaba da kokari. Sosai kuwa.